Asteks Real Fresh. Daga Turkiya zuwa duniya. Ɗanɗanon 'ya'yan itace na musamman. Kai? Asteks Real Fresh da daɗi. Nau'ikan 'ya'yan itace guda 19 daga lemu zuwa tamarin, mango zuwa ayaba. Inganci mai kyau da ƙwarewar Turkiya. An yi shi ne don iyalai. Asteks Real Fresh, ƙwarewar Turkiya. Asteks Real Fresh ya kawo muku sabon ɗanɗano. Nau'ikan ɗanɗano na 'ya'yan itace. Asteks Real Fresh, duniyar daɗi. Asteks Real Fresh mai daɗin ɗanɗano.